الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maraukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu da muka saba yi a wannan majalisin masallacin Prince and Hamas Life Camp birnin tarayya Abuja yau 13 ga watan Zulqada hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1440 wanda ya zo 16 ga watan Julai shekara 2019 miladiyar rayuwar annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam in saha idan tarihi ya inganta. Alhamdulillahi Allah maraukakin sarki ya kawo mu karshe bayan shekara 4 kenan muna karatu cikin littafin arba'unan nawawi daga hadisi na farko har zuwa hadisi na 42. Ina fata mun gane Allah maraukakin sarki ya kawo mu karshen karatun arba'unan nawawi. To mun saninmu ne cewa littafin da muka gama karatun shi ga baki ɗaya daga farkon shi har ƙarshe hadisai ne na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke karantar da mu sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda amfanin karatu shine yin aiki da karatun. Ina fata mun gane. To kafin mu sanya wani littafi a irin wannan ranar insha Allah yau da za mu rufe karatunmu na arba'unan nawawi sai mu yi magana akan me ake nufi da tafarkin salafus salihin magabata na kwarai, me kuma ake nufi da bin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah marukakin sarki ya taimaka mana. Kalmar salaf abu ne wanda muke ji ko da yaushe, ko ba haka bane? Salaf to idan kalmomi suka zo haka a cikin wato addinin musulunci malamai sukan kasa shi gida biyu: bayanin kalma ta fuskar lugha yare da kuma bayanin wannan kalmar ta fuskar shari'ar musulunci. Ina fata mun gane. Sai a ce wannan kalmar menene ma'anar shi lughatan a yaren larabawa, menene ma'anar wannan kalmar, sannan a shari'ar musulunci me ake nufi da wannan kalmar. Ina fata mun gane. To da irin haka insha Allah za mu fuskanci wannan wato mataki na farko a cikin wannan karatun namu shine ta'rifus salaf, sanin me ake nufi da kalmar salaf. As-salaf abinda ake ce ma salaf a cikin yaren larabawa shine ma madha wa taqaddam, abinda ya riga ya wuce, abinda ya gabata shi ake ce ma salaf. Shine aka ce ma qad salaf, abinda ya riga ya wuce za a gafarta maka, wanda ya riga ya wuce. Kun gane? Allah marukakin sarki ya ce kullin ladhina kafaru iyantahu yaghfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce ka ce mu waɗanda suka kafirce wa Allah marukakin sarki iyantahu, idan suka bar kafircinsu suka tuba, yaghfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya riga ya wuce, abin da ya gabata. Kun ga wannan an yi amfani da kalmar salaf kenan lugatan. Kun gane ma'anar? Shine yuqalu salafa shay'un salafan, abu ya gabata gabatarwa. Kun gane abin ya riga ya wuce wucewa. Ai madha, kun gani ba akwai fi'lul madhi ba, past tense ba, to madha abin da ya riga ya wuce shine salaf. Was-salafu al-jama'atu al-mutaqaddimuna, mutane ne waɗanda suka riga suka gabata, wanda suka rigaye mu, su ake ce salaf. الجماعة المتقدمون أو القوم المتقدمون في سير, mutane da suka riga suka gabata a cikin sira. Za ka ji maganar su kamar da Hafiz Shamsuddin al-Zahabi ya wallafa littafin sai sa mu suna Siyaru Alamin Nubala. Kun gane? Siyar a cikin sira, mutanen da suka riga suka gabata ake ba da labarinsu a cikin siyar, so ake ce ma salaf, yani aljama'atul mutaqaddimuna. Allah marukakin sarki a cikin Qur'ani a suratul Zukhruf
sura na 43 aya na 55 zuwa 56 Allah marukacin sarki ya ce wai kashe mana fitila kuma Allah marukacin sarki ya ce Allah marukacin sarki ya ce falamma asafunan taqamna minhum fa agraknahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin kun gani salafan Allah ya ce saboda haka a lokacin da suka husatar da mu shine ai Imam al-Bagawi ya ce aghdabuna suka ba mu suka husatar da mu Allah ya ce muka yi musu azabar ramuwa sai muka nutsar da su gaba daya shine fa agraknahum ajma'in sai Allah ya ce faja'alnahum salafan sai muka sanya su magabata kun ga salafan kenan sai muka sanya su magabata da me wa mathalan lil akhirin kuma abin misali ga mutanen karshe kenan yanda Allah ya azabtar da su sai suka zama magabata ga duk wanda zai zo ya yi irin aikin su ai ja'alnahum salafan ai mun sanya su magabata kun ga ma'anar salaf ya fito kenan mutaqaddimina liman amila bi amalihim ga duk wanda yake aiki da irin aikin su kamar yan luwaɗi da muke ta fama da su yanzu nan masu cewa a yi supporting LGBT kagan Allah ya riga ya gaya mana yadda ya azabtar da mutane annabi lutu saboda Allah ya haramta wannan aikin luwaɗi kun gane to sai Allah ya azabtar da su Allah ya yi raga-raga da su to kagan wannan abin shi ma sai ya zama mai matsalan lil akhirina sai ya zama misali ga 'yan baya 'yan ƙarshe ku sani cewa ga duk mutumin da liman amila bi amalihim da duk wanda zai yi aikinsu wa zalika liya'tabira bihim man ba'dahum saboda mai waɗanda za su zo bayan su yi la'akari da abin da aka yi ma wayancan na gaba kun gane wayancan masu luwaɗi a can gaba yanda Allah ya yi da su wai 'yan baya su ma su yi la'akari Allah na iya yin aka da su kun gane to ma'anar da salaf ya fito a nan kenan na'am waliyatta'iz bihim al-akharun saboda 'yan baya kuma su wa'azantu da haka kun gane a cikin suratul araf Allah marukakin sarki ya ba mu labarin wato ashabus sabt akwai waɗanda suka gan suna sabon Allah marukakin sarki ko ba haka bane was'aluhum anil qaryati allati kanat har zuwa ƙarshen ayar Allah ya ce game da waɗannan mutane sai suka rabu kashi uku ga masu sabon Allah an ce musu kakkuje ku yi iwon mai kifi ranar asabar haramun ne suka tafi suka yi wasu suka gansu ga waɗanda suka saba ma Allah su ne masu iwon da aka haramta musu wasu ko sun gansu suka ce musu kakkuyi Allah ya haramta wasu ko sun gansu ba su ce komai ba sun ba su kawai ai kabarin kowa daban kamar yadda ai dan luwaɗi LGBT saboda kada hana ka visa in ka ce haka wai saboda LGBT saboda bature ce kai ka waye Allah ya ce abu haramu kai kuma kana cewa a'a human right me ka sani game da human right wallahi ba abin da ka sani game da human right ba abin da ka sani sai abin da bature ce maka shine right kai Qur'ani ya baka right baka ma san shi ba to mu koma maganar da nake yi ka gani su ɗin can da suka saba ma Allah mai Allah ya da su sai Allah ya mai da su birrai ko ba haka bane kiradatan Allah ya mai da su birrai waɗanda kuma su mai waɗanda suka gansu suna saɓon Allah waɗanda suka ce musu ku ji tsoron Allah mu ba mu yarda da wannan saɓon Allah ba sai Allah ya tsirar da su shi yasa ibn kathir ya ce nassal qur'an ala halaki zalimin wa najatin nahina wa sakata anis sakitin nassin qur'ani ya tabbatar mana cewa waɗanda suka saba ma Allah kamar masu LGBT ɗin yanzu nan Allah zai halaka duk mutumin da yake haka ko ba haka bane wa najatin nahina Allah ya nuna mana kuma a cikin Qur'ani duk wanda ya hana sun yi haka Allah yana tsirar da su kenan mu da muka ce say no to LGBT wannan ba fundamental human right bane animal right ne to sai muka ce kai da ka faɗa ka
Allah madaukaki sarki zai tsirar da kai saboda ka faɗi abin da aka ɗaura maka. Wa sakata anis sakatin, waɗanda suka yi shiru kabarin kowa daban, Allah ya yi shiru game da al'amarinsu sai sun tafi lahira su masu gan me za a yi da su. Kun gane, saboda ba a shiru inda Allah ya ce abu haramun ne, dole ne ka tabbatar ma mutane cewa wannan haramun ne. Duk wanda yake ƙoƙarin ya halasta abin da Allah ya haramta, to sunan shi kafiri inda ya yi yunkurin haka. Kuma kai da kai biyayya ma duk wanda ya halasta abin da Allah ya haramta, kayi abin da kai kayi shirka kai ma. Saboda hadisi yana cikin sunan na Abu Isa a Tirmidhi, hadisi ya inganta, hadisin Adi bin Abi Hatim, ittakhadhu ahbarahum, da Allah madaukaki sarki ce sun ɗauki fastocinsu da priest ɗinsu ababen bauta koma bayan Allah. Shi Adi bin Abi Hatim Attahi, saboda can Christianity yake yi, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su kasance suna bauta ma pastors ba da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara mashi aya, yace ba su kasance suna halasta muku abinda Allah ya haramta ba kuma ku ne musu biyayya akan haka, bai ce haka. Ba su kasance suna haramta muku abinda ya halasta ba kuma kuke musu biyayya kamar celibacy, rashin aure na reverend fathers, bai ce wannan shine biyayyan ku ga su, wannan shine daukan su a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Saboda haka kai musulmi yau da kake cewa abinda Allah ya ce haramun kace human right ne, wallahi kana iya fadawa cikin shirka. In baka sani ba muna gaya maka, saboda soyayya da yake tsakaninmu da ku, na mu gaya muku gaskiya, ganin cewa kun bi hanyar da zai kai mutum ga wutan jahannama, sai mu gaya muku cewa akwai jahannama gaba, ku yi reverse, ku kamo hanya, ku canja trafficator, ku asiratul mustaqim. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Mu koma abin da muke faɗa. wasalaf man taqaddamaka min aba'ik wa dhi qurabatik alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl. Abinda ake ce salaf su ne mai waɗanda suka gabace ka, man taqaddamak, wanda ya gabace ka, min aba'ik, na daga cikin iyayenka. Ko ba shi bane, iyayenmu magabata. Ai in zaka faɗa da larabci, ai salaf zaka faɗa. Ko ba haka bane, ma'anar salaf a larabce kenan. Da kuma makusanta, ai alladhina hum fawqak fi sin, wanda suke sama da kai a shekaru, wal fadl, da kuma falala. Wal hadha summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'ina, shi yasa daga cikin mabiya na farko, first generation din, sake ce musu as-salaf as-salih. Kun gane, magabata na kwarai, saboda sun rigaye mu, sun fi mu shekaru, sun fi mu falala. Allah ya sa mu gane. To mu koma as-salaf fil istilah. A cikin shari'ar musulunci, me ake nufi da kalimar salaf? Idza utlika salafu inda ulama'il i'tiqad, idan malaman aqida suka faɗi kalmar salaf kai tsaye, mutlaq suka faɗi kalmar salaf, fa inna ma tadurru kullu ta'rifatihim hawla as-sahaba. Sai ka ga duk wani bayanin da suke baiwa abinda ake nufi da salaf yana zagaye ne zuwa ga mai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce salaf kai tsaye malaman aqida, to ana nufin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw as-sahaba wat tabi'ina, ko kuma ana nufin sahabbai da mabiyansu tabi'ai. Aw as-sahaba wat tabi'ina wa tabi'ihim min al-qurun al-mufaddala, ko kuma su waɗannan wannan karnonin guda ukun nan masu falala, ana nufinsu da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi su. Ina fata mun gane. To idan aka ce salaf kai tsaye malaman aqida abinda suke nufi kenan. Malam ya ce min al-a'immati al-a'lam al-mashhud lahum bil imama, na daga cikin shugabanni waɗanda suke sanannu, wanda aka shaida musu da shugabanci. Idan aka ce bil imama, shugabanci a nan, shugabanci na wato na bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, an shaida musu cewa waɗannan mabiyan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ne, waɗannan masu tauhidi ne. Duk duniya ta shaida cewa masu tauhidi ne, duk duniya ta shaida cewa waɗannan mabiyan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To su ake nufi da as-salaf. Malam ya ce wal fadl, kuma duniya ta shaida cewa lallai suna da falala. Akwai wanda yake kwankwanto game da falalan sahabbai ba dan shi'a ba?
akwai wanda yake kwankwanto game da falalan magabata na kwarai in ba wanda yake dan bid'a ba, wanda yake cin karo da su? Ashe mu sani cewa wattiba'i sunna, an shaida musu da bin sunna, an shaida musu da shugabanci da falala. Wattiba'i sunna, da bin sunna, wal imamati fiha, da kuma shugabanci game da bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabil bid'a, an shaida musu, an jinjina musu cewa sun guje wa bid'a. Ina fata mun gane. Da an kira sunansu, yanzu zaka kira ibnu taymiya ka fara tunanin bid'a? Yanzu akwai wanda zai kira ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tunanin bid'a? Akwai wanda zai kira ɗaya daga cikin tabi'ai yayi tunanin bid'a? Akwai wanda zai yi tunanin cikin atba'ut tabi'ina yayi tunanin bid'a? An shaida musu da bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, an shaida musu wajtinabul bid'a, an shaida musu da mai gujewa bid'a, wal hadari minha, da kuma an shaida musu da cewa sai da suka yi wa mutane ka shaidin ku da bin bid'a, sai da suka yi wonin mutane against bid'a, an shaida musu da haka. Wa mimman ittafaqat al-umma ala imamatihim, daga cikin waɗanda al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ittifaki ga baki ɗaya kan shugabancinsu. Wa azimi sha'nihim fi din, da kuma girman al'amarinsu, girman sha'aninsu a cikin addinin musulunci. Yanzu da an ce maka Abubakar, kai ka san babba ne a cikin addinin musulunci. Da an ce maka Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma'ajma'in, ka san babba ne a cikin addinin musulunci. To an jinjina musu, an yarda da haka. Waɗannan su ne salaf na farko. ولهذا سمي الصدر الأول بالسلف الصالح, saboda haka shi yasa aka kira mutane na farko, magabata na farko, aka kira su magabata na kwarai, as-salih. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah markakin sarki yana cewa wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah markakin sarki ya gaya mana cikin suratul nisa'i sura na 4 aya na 115. Allah ya ce kuma wanda ya saba wa manzo, kun gani bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk karatun ga da muka yi shekara 4 yanzu nan muna 40 nawawi, duk wanda ya saba ma manzo cikin abin da aka tabbatar na sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, daga bayan shari'a ta bayyana a gare shi, kuma ya bi wani hanyar mumunai, wato hanyar da ya bi daban da hanyar da mumunai suke bi, za mu jibintar masa abin da ya jibinta, nuwalle, kun gane, kuma mu kone shi da jahannama, kuma ta munana ta zama makoma. Aka Allah murkaci sarki ya faɗa. To me ake nufi a nan? Wa man yushakikin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Imam al-Bagawi yace al-huda huna at-tauhid wal hudud. Duk wanda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam game da harkan tauhidi da annabi yazo ya karantar, ka saba ma annabi akan aqidar da ya tabbatarwa sahabbai da musulmai gabaki daya, ka zo ka bi wani hanya daban, da kuma iyakokin da Allah murkakin sarki ya sanya, hudud. wa man yata'adda hudud Allah faqad zalama nafsa, tilka hududullah. Ko na'am, malan sai ya ce Allah da ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minin ai ghaira tariqil mu'minina, sai ya bi wani hanya da ya sha bamban da hanyar mu'minai siratal mustaqim suke, ko ba haka bane? Siratal mustaqim hanya ce wanda daren hanyar da safiyar hanyar duk ɗaya suke, hasken su ɗaya suke, babu wani crookedness, kun gane? To duk wanda ya zo ya saba ma ijma'i na abin da musulmai suke kai, kun gane, ma nuwallihi ma tawalla, ai nuwallihi fil akhirah, abinda ya jibinta, Allah ya ce za mu jibintar masa a cikin lahira kenan, abinda ya jibinta a duniya kenan, fi duniya.
hanyar da ya bi a duniya to hanyar za mu sa shi akan wannan hanyar ranar tashin kiyama. Idan hanyar bata ne wannan hanyar zai tarar ranar tashin kiyama. Idan hanyar shari'a ne mutum zai tarar da hanyar shari'a ranar tashin kiyama. Allah murkakin sarki ya kiyashe mu. Wa qala ta'ala, Allah murkakin sarki yana cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Kun ga wannan shi ke nuna cewa hanyar salaf shine hanyar da za a bi. Kuma mun gane su wane ne salaf ko? Ana magana ne kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah anan ma wannan aya na 100 a cikin suratul tauba. A cikin suratul tauba aya na 100 arwa yau wannan ayar tana shiryar da mu zuwa ga bin tafarkin salaf. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan. Sai Allah marukaki sarki ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. A cikin kira na Ibn Kathir sai ya ce min tahti al-anhar, a madadin tahta al-anhar. Kun gane Allah marukaki sarki yana gaya mana cewa kuma masu tserewa su ne ko the forerunners wasabiquna, ba shi bane as-sibaq ba. Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ko ba haka bane a cikin suratul hadid sura na 57. Allah ya ce sabiqu, ku yi rige-rige. Allah ya ce fastabiqul khairat, in good ways compete with one another. Compete, ka gane, outrun one another. To wasabiquna al-awwalina afwan wasabiquna al-awwaluna, masu tserewa, kun gane, kuma masu tserewa na farko daga muhajirina da ansar da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Kun gani, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda daga gare su, su kuma sun yarda daga gare shi. Kun ga na farko, mataki na farko sai da Allah ya yarda da su tukunna suka yarda da Allah markakin sarki. Ina fata mun gane, Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu an. Kuma Allah markakin sarki ya yi musu tattalin gidajen aljanna, ƙoramu suna gudana a karkashinsu, suna madawwama a cikinsa, a cikin gidajen aljanna har abada. Wancan ne babban rabo mai girma, shiga gidan aljanna, wanda a ƙarƙashin gidan aljanna ƙoramu suna gudana. Wancan shine babban rabo, shine duk abin da kowa ya kamata ya rage. To anan da almuhim was-sabiquna al-awwaluna, was-sabiquna al-awwaluna. Sa'id bin Musayyib, Imam Qatada da Ibn Sirin suna cewa humul ladhina sallu ila al-qiblataini, sune waɗanda suka yi sallah suna fuskantar kibla guda biyu. Ma'ana su ne farkon al'amarin musulunci, suna sallah suna fuskantar Baitul Maqdis a Palestine. Sai aka saukar da aya cewa yanzu ba nan za a fuskanta ba, an juya kibla ta dawo Ka'aba. Kaga su sun more, sun ji sallah can da ake kallon Baitul Maqdis, yanzu kuma gashi an juya wajen kallo zuwa ga Ka'aba, sun ci, su ne na farko. Wannan shine ra'ayin Sa'id ibn Musayyib, wannan shine ra'ayin Ibn Sirrin, wannan shine ra'ayin Imam Qatada, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirin wannan ayar. Arwa yau Ata'u bin Abi Rabahin yana cewa hum ahlu Badar. A'a, was-sabiquna al-awwalun sune mutanen Badar, waɗanda suka yi alarci yakin Badar. Imam Sha'abi shi kuma yana cewa humul ladhina shahidu bai'atar Ridwan, wanda aka yi a al-Hudaybiyah. Kun gane, yace su ne wayanda ake nufi a nan, waɗanda suka yi the allegiance pledge of allegiance a the treaty of Hudaybiyah kenan. Abin sani a nan dai su ne dai 'yan farko da suka karɓi musulunci. To kun gani, su ne na farko wanda ake bi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisi yana cikin sahih Bukhari, hadisi yana cikin sahih Muslim, ya ce sa'ila an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan sun tambayi annabi, ayyun nas khair, wai wasu mutane ne suka fi alkhairi, me suke nufi anan? Nan sahabbai suna nufin akwai wasu wane ne suka fi mu alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada ansa, ya ce khairun nasi, mafi alkhairin mutane, ƙarni, aiku kenan, mutanen da suke cikin wannan lokaci na suka yi imani da ni, ma'anan kenan. thumma alladhina yalunahum, sai kuma waɗanda suka biyo su baya, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan su. Wannan hadisin yana cikin sahih Bukhari, hadisi mai namba 2652, haka kuma za ka same shi a cikin hadisi mai namba 6658 a cikin sahih Muslim, cikin sahih Muslim hadisi mai namba 2533. mai wannan hadisin yake nuna mana? Wannan hadisin, wa hadha alhadith bayanun jaliyun li fadl as-sahaba radiyallahu anhum wa fadl at-tabi'ina wa tabi'ihim. Wannan yana nuna mana falalan sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna mana falalan tabi'ai da kuma waɗanda suka bi su. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yace su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyun nas khairun, ay ayyun nas khairun min ghairihim aw afdalu minhum. Yana so ya sani, an tambayi annabi, shin wasu mutane ne mafi alkhairi ko kuma suka fi mu falala, su sahabbai kenan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace ay muwaddihan anna afdalan nas hum. Annabi yana mai bayyana masu gasken al'amari da nuna masu cewa mafi alkhairin mutane su ne wato karninsa kenan, ai ahalu zamani wa man asaran nubuwa, wanda suke asar, wanda suke mu'asirai, wanda suke lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wato mutanen zamanin annabi waɗanda suka iman da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hum as-sahabatu radiyallahu anhum, kuma sune sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu bil qarni ahlu kulli zamanin, sune mutanen kowane zamani. Sai annabi ya ce thumma alladhina yalunahum, ay thumma al qarnu alladhi yakunu ba'da as-sahaba wa hum tabi'una thumma alladhina yalunahum. Aka dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa sune mafi falala. Fas-sahabatu hum afdalul muslimina, sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam sune mafi falalan musulmai, li'annahum asharun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, su sun yi the contemporary ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, lokaci the contemporary shine mu'asirai ne, kun gane, su yi lokaci ɗaya da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'annan kuma wa waddaha lahum umur ad-din, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su al'amuran addini, annabi ya karantar da su al'amuran addini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu al'amuran addini, suka karba daga annabi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan, kai tsaye, ba wai labari aka ba su ba, suna ganin annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da su. Fahum afdalun nas ilman bi sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk wanda yace zai bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi riko da abin da sahabbai suka yi, saboda mai sune mafi falalan mutane, su suka fi kowa ilimi bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, game da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, wa maqasid tashri'i, da kuma nufin shari'a musulunci, maqasid na shari'a, purpose na shari'a, babu wanda ya kai sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ilimin. Wa ala aidihim, akan hannunsu ne, daga hannunsu ne tamma nashruddin fil futuhat wal gazwat, akan hannun sahabbai ne addini aka kammala yada addinin musulunci, ko ba haka bane? A lokacin sahabbai ne aka kammala yada addinin musulunci ta hanyar bude garuruwa da suke ta yi, ta hanyar yaƙoƙin da suke ta yi, addini na ta bunƙasa. Saboda haka babu waɗanda suka kai sahabbai, sannan sai tabi'ai suka karɓa daga ildu daga wajensu, sannan sai wanda suka bi su. Wannan yake nuna mana cewa duk sanda ake nisa da zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma mutane suke nisa da shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam.
shi yasa kake gani yau har mutane su fito abinda Allah ya ce haramun ne su ce kar a ce haramun a bar mutane su yi abinsu, saboda ku duba 1400 ke nisanta daga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam aka lalacewa yake shigowa cikin al'amuran mutane. Allah murkakin sarki ya kiyashe mu. Na'am, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa sahabatuhu da sahabbansa, wattabi'una lahum bi ihsan da waɗanda suka bi su da kyautatawa, hum salafu hadhihi al-umma. Idan kana neman su wane ne salaf, to waɗannan su ne salaf, su ne salaf, su ne magabata na wannan al'umma. Ina fata mun gane wannan karatun. wa kullu man yad'u ila mithli ma da'a ilayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabatuhu wattabi'una lahum bi ihsan fa huwa ala nahji salaf. Ku duba wannan karatun. Na farko mun ce annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabansa da tabi'ai su ne salaf na wannan al'umma, su ake ce salaf, su ne magabata na kwarai. To bugu da ƙari kuma sai muka ce wa kullu man yad'u ila mithli ma da'a ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahabatu, duk mutumin da yake kira da'awarka ta zama iri ɗaya da abin da annabi ya kirayi mutane zuwa, da abin da sahabbai suka kira mutane zuwa, da abin da tabi'ai suka yi wa'azi a kai, shine tauhidi da yi wa annabi biyayya. Ba abin da suka kira mutane fiye da wannan, tauhidi a kaɗaita Allah murkake sarki, a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. To idan da'awarka ta kasance irin wannan da'awar wacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da sahabbai da tabi'ai, to ka duba me zai same ka, kai ma fa huwa ala nahjis salaf, kai ma kana kan tafarkin salaf, kai ma kana tafarkin salaf. Me yasa? والتحديد الزمني ليس شرطا في ذلك. kayyade zamani cewa ƙarni lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da wannan ba sharaɗi ba ne na mutum ya zama salaf wanda yake riko da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sharaɗi ba ne. bal ashartu huwa muwafaqatul kitab was sunna fil aqida wal ahkam was suluk bi fahmi salaf. sharaɗi na zama salaf, kana sharaɗi na zama kan tafarkin salaf shine me? shine muwafaka. Me ake ce mu muwafaka? Consistency, dacewa. Idan ka dace da Qur'ani da sunna, abinda kake kiran mutane zuwa abu ne wanda ya dace da Qur'ani, abu ne wanda ya dace da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Fil aqida, a cikin aqida, ko ba haka bane, wal ahkam da ukunce was suluk da kuma behavior dinmu bi fahmi salaf. Idan ilimin da ka samu fahimtar ka yazo daidai da fahimtar sayyidina Abubakar, misali sun fahimci Allah murkakin sarki ya ci a bada zakka, ko ba haka bane, kuma su abinda suka fahimta a ayar zakka shine kuɗi sai ya kai nisabi shekara ɗaya, kuma ana ƙirge ne da watannin musulunci, ba January zuwa January ba. Ba a fitar da zakka ka ce January na fitar da zakka sai next January, wannan ba zakka bane. Ana fitar da zakka ne, ana la'akari ne da watannin musulunci. Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahra. Kun gane da watannin musulunci ake la'akari da fitar da zakka. Idan ka fitar a zulhijja, to a zulhijja na shekara mai zuwa za ka fitar, ba wai disamba ba. Ba abin da ya haɗa ka da solar calendar wajen fitar da zakka. Ina fata mun gane. A baka salari dai wannan mun an yarje maka. Kun gane? Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. To idan ka dace da Qur'ani da sunna a cikin aƙidarka da kuma ukunce yanzu ne mai hukuncin masu luwaɗi ba haramun ba ne? Yanzu menene aka ce musulmi zai yadda da abinda Allah ya haramta? Kaga musulmi ba zai, to kagan kai aqidata yanzu na baka kan salaf kenan, tunda kai yanzu na ka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mu'amala da
abinda Allah ya haramta, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Allah ya haramta annabi sallallahu alaihi wasallam bai kusantan wannan abu. To kai kuma ka ce a bar su a kusanci wannan abun, a bar kowa ya yi abin shi. Annabi kuma ya ce ba haka bane. Kaga a yanzu haka baka zama consistent da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma gobe ka zo ka ce kai masoyin annabi ne. Kaga akwai sake cikin al'amarin. Allah barkaki sarki shirin da mu gabaki ɗayan mu. Sai abinka ya zo daidai da fahimtar salaf, a lokacin ne za ka shiga karkashin wanda yake bin tafarkin salaf. Ina fata mun gane. Fa kullu man wafaka alkitab was sunna fa huwa min atba'is salaf. Duk mutumin da ya dace da Qur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam to ya shiga cikin mabiyan salaf. Wajen sallanka, wajen azuminka, wajen zarkanka, wajen mu'amalanka, wajen aƙidanka, komai naka ya zo daidai da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akai, da tabi'ai suka karba daga wajen sahabbai, da waɗanda suka bi su suka karba, to kai ma ka zama wanda yake kan tafarki na salaf. Kuma wannan shine tafarki wanda yake kai mutum ga tsira. Ina fata mun gane wannan karatun. Fahuwa na wa in ba'ada bainahu wa bainahum al-makan wa zaman. Kana Najeriya, sahabbai a garin Madina suka zauna, kagan makan ya bambanta kenan. Zamaninka 21st century, su can tun 5th century, kaga zamani ya bambanta. Ko da akwai nisan lokaci a wuri, ko da akwai nisan zamani, idan dai ka dace da fahimtanka ya dace da fahimtansu, kai ma ka zama mabiyin salaf. Wa man khalafahum, idan wanda ko ya saba masu, falaisa minhum, wallahi baya cikin su. Allah ya kiyashe mu. Duk wanda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin annabi. Wa in asha baina dhahranayhim, ko da mutum ya kasance ya yi rayuwa a gefensu. Abu Jahal bai yi rayuwa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yana cikin salafus salih. Abdullahi bin Ubay bin Salul a cikin garin Madina, shugaban munafikai, idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Abdullahi bin Ubay bin Salul bai ga annabi ba, annabi bai gan shi ba, yana cikin salaf. Shi yasa koda mutum wa in asha, koda mutum yayi rayuwa a lokacinsu. Wa imamu salafus salih, shugaban salaf nagari, magabata na kwarai, huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hankalinka ya tashi an ce tafarkin salaf ka ce ko wani sabon akida aka kawo. Shugaban salaf shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah murkaki sarki ce Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع إلى آخر الآية. النبي الله مركز سركي كما Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi su wane ne? Sahabbai kenan. Ashadda'u alal kuffar, suna da tsanani ga kafirai. Ruhama'u bainahum, su masu rahma ne, masu jin kai ne tsakaninsu. Kun gane? Tarahum, kana ganin su rukka'an sujjada. Kun gane? Masu ruku'i, masu sujjada. Allah murkaki sarki ce ya bi taguna fadlan min Allah, suna bida daga falala wajen Allah murkakin sarki. Allah ya ce wa ridwana, da yarda, kuma sai Allah yarda da su. Sun bida Allah kuma yarda da su. Simahum, ai alamarsu shine simahum fi ujuhihim min athar sujud, ga fuskokinsu daga me, daga kuffar sujjada. Allah ya ce zalika mathaluhum fit taura, wannan shine siffar su a cikin at-taura. Kana ganin daga fuskokin su zaka gane waɗannan su ne sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga annabi shine shugaban su.
annabi shine abin koyi. wa qad qarana Allah ta'ala baina ta'atihi wa ta'ati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Allah markaci sarki ya kusantar da biyayya ga Allah da biyayya ga manzansa a yayin da Allah ya ce wa mai yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. sai Allah ya ce daga ƙarshe me wa hasuna ulaika rafiqa. aka Allah ya karasa magana. To kun gani Allah maraukakin sarki ya ɗauko biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kuma waɗannan da suka yi ɗa'a ga Allah shine wa man yuti Allah war rasula, ba Allah kaɗai suka yi wa ɗa'a ba da manzonsa. Allah ce fa'ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim. To waɗannan suna tare da waɗannan, kun gane, waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Su wane ne? Minan nabiyina, daga annabawa, was-siddiqin, da masu yawan gaskatawa, wash-shuhada, da shahidai masu shahada, was-salihina, da salihai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Kuma waɗannan sun kyautatu ga zama abokan tafiya. Babu abokan tafiya da suka fi wannan. Annabawa, masu gaskatawa, masu shahada, salihai, baka da abokan tafiya da suka fi wannan. Shi yasa Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Anan ina so ku saurari wannan abu sosai, ko da anan za mu tsaya mu san girmar bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna annabi yana nufin son annabi sallallahu alaihi wasallam. Son annabi yana gadar ma da mutum zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Me yasa? A cikin tafsir na wannan ayar da na karanto yanzu nan, ko ina ayar yake a cikin suratul nisa'i aya na 69. Imam al-Baghawi ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Kuma waɗannan da suka yi ɗa'a ga Allah da manzansa, ta waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu daga annabawa. Ya ce al'aya nazalat fi thauban maula rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sababin nuzul na wannan ayar, me yasa aka saukar da wannan ayar? An saukar da ayar ne game da maular annabi sallallahu alaihi wasallam, freed slave na annabi shine thauban. Ko me yasa aka saukar da wannan ayar game da thauban? Wa kana shadidul hub li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba dan Allah, mu sa kanmu mu imaginin mu ne thauban radiyallahu anhu. Thauban ya kasance mai matukar son annabi sallallahu alaihi wasallam. Shadidul hub li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai tsananin son annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalilu sabr anu fa atahu zata yawmin, sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a wata yini. Wa kad taghayyara launahu yu'rafu al-hazn fi wajhihi. Fuskar shi ta yi ta canza, kana ganin akwai damuwa tattare da shi a cikin fuskarsa. Ka san ka gan mutum yana cikin damuwa, kana ganin shi ka sani. To yu'rafu hazan fi wajhihi, kana ganin damuwa a cikin fuskarsa, akwai damuwa abin da yake damunsa sosai, matukar damuwa. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba inda annabi yake mu'amala da waɗanda suke tare da shi. Fuska kawai ya gani, ya gan kama akwai damuwa, sai da annabi ya tambaye shi. Amma mu yau kana mu'amala da mutum, kuka ma kake yi, bai ma so ya tambaye ka me yasa kake kuka, ba abin da ya hada shi da kai. In ka gama ka wanke fuska. To annabi ba haka yake bane. Idan annabi muke so mu bi, duk waɗanda suke tare da mu, duk abin da yake damu su, mu zama masu damuwa da waɗanda suke kasa da mu. Ku duba Thauban, kawai fuskarsa annabi ya gani, ya gan akwai damuwa, alhazin fi wajhihi, a cikin fuskarsa. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ghayyara launak. Ku duba, annabi ya ce me ya canja maka fuskarka, me ya canja launinka kake nuna damuwa?
kenan annabi ya damu da sahabbansa kenan, har idan wani abu ya same su ta fuskar su ma yake ganewa, har ya tambaye su me ke damunka. Kai yanzu na ba ruwanka mai gadinka bai iya bude gate ba kwana biyu, ba ka ma iya tambaya me yasa bai bude ba, kila paracetamol, kila baka bashi mosquito coil ba, sauro sun cije shi ba shi da lafiya, kai ko tambaya ma baka yi ba. To annabi ba haka yake ba. Kuji faqala, sai Thawban ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah ma bi maradun wala waja'un, wallahi babu wani rashin lafiya da yake tattare da ni, ba wani cuta, ba komai da yake tattare da ni, ghaira anni, koma bayan abinda kawai yake damuna shine ni kam idza lam araka, yace ya rasulallah ma bi maradun wala waja'un ghaira anni idza lam araka istawhashtu wahshatan shadida hatta alqak. Ba abin da yake damuna, wallahi babu wani ciwon kai, babu wani ciwo da naji, babu komai, ba abin da yake damuna fiye da cewa idan ban ganka ba, idan lam araka, idan ban ganka ba, ban haɗu da kai ba, wallahi san ji na yi rashi, babban rashi, har sai na haɗu da kai, sai ji wannan damuwan ta ɗauke mu. Dan Allah ka duba yadda sahabbai suke son annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tare da annabi hankalin shi ya tashi. Mu ci gaba. Thumma dhakartu al-akhirah fa akhafu alla araka li'annaka tarfa'u ma'an nabiyina. Kuma sannan sai na tuna da ranar lahira, sai na gan cewa ranar lahira sai na ji tsoro, fa akhafu alla araka, kar in zo ba zan haɗu da kai ba a ranar lahira. Saboda mai li'annaka tarfa'u ma'an nabiyina, saboda kai maɗaukaki ne tare da annabawa. Kun gane? Saboda haka ba zan ganka ba a duniya, ba na ganin ka hankali na a tashe. To ba abin da ma yake fi bani tsoro, ya fi bani tsoro fiye da idan na tuna da lahira, sai in gan cewa a lahira ba zan ganka ba a lahira, saboda kai matsayinka kana tare da annabawa. Ina fata muna bin karatun nan. Wa inni in dakhaltul janna, ni kuma idan na shiga gidan aljanna, fi manzilati adna min manzilatik, za ga ni ina cikin wani matsayi ne da yake ƙasa da matsayinka, saboda haka ba inda za a yi haɗu da kai a gidan aljanna ko da na shiga aljanna. Abin da yake ban tsoro kenan. Ka duba fa, idan na shiga gidan aljanna ya rasulullah, abin da yake ban tsoro ba zan ganka ba, saboda matsayina yana ƙasa da matsayinka. Wa illam adkhulil janna, idan kuma ban samu na shiga gidan aljanna ba, ku duba ladabi na sahabi bai ce makan shi dan gidan aljanna ba ne. In shartiya ya ce idan na shiga gidan aljanna, matsayina ba naka ba ne, ba irin naka ba ne, ba zan ganka ba. Sai ya ce wa illam adkhulil janna, idan kuma ban samu na shiga gidan aljanna ba, sahabi fa ba mu ba yanzu na mutum yana gani kawai mutuwa ce ke raba shi da shiga gidan aljanna, shi ya fi kowa tsoron Allah. Ka duba sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa illam adkhulil janna la araka abadan, tsoro na guda biyu ne, in na shiga gidan aljanna ba zan ganka ba, saboda matsayinka ba nawa bane, kana sama da ni ina ƙasa, bayan da za a in ganka. Idan ma ban samu na shiga gidan aljanna ba, kaga ban sake ganin ka abadan, tashin hankali kenan. A duniya ma bai ga annabi ba, yana cikin bala'i, ballantana lahira. Fa nazalat hadhihi al-aya, ka duba yadda Allah yake taimaka masa sahabbai, nan take Allah sai saukar da aya, sai Allah ya ce wa man yuti Allah fi ada'il fara'id, duk wanda yawa Allah biyayya wajen ba da farillan da aka daura masa, war rasul fi sunan, kun gani sunna annabi, kuma yi ma annabi biyayya a cikin sunnoni annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin ay la tafutahum ru'yatal anbiya, ba za a hana su ganin annabi ba, zai ga annabi. Shi Thawban din zai ga annabi, kai ma idan kai wa Allah biyayya da manzansa, kai ma za ka ga annabi cikin gidan aljanna. Was-siddiq wa majalisatuhum, kuma zai zauna tare da annabawa din, li'annahum yarfa'una ila darajatil anbiya, saboda su za a ɗaukaka matsayinsu zuwa ga darajar annabawa, za su zauna da su a cikin gidan aljanna. Me yasa? Was-siddiqin afadil ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai tsaya tare da masu gaskatawa, su ne mafi falalan sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Was-siddiq mubalag, ai siga ne na mubalaga fi sidq, mai gaskiya kenan.
to aka ce siddiq an kai kokoluwa kenan wajen gaskatawa, sayyidina abubakar kenan. wa shuhada da kuma masu shahada, kila an ce humul ladhina stashidu fi yawmi uhud, zaka zama tare da wanda suka zama shahidai ranar uhudu su 70. wakila wasu masu tafsir suka ce alladhina stashidu fi sabilillahi, duk wanda suke shahada akan hanyar Allah zaka zama tare da su. wa qala ikrima yana cewa annabiyuna huna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi da ake nufi anan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka kasance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wasiddiqun, masu gaskata da ake nufi anan Abubakar ake magana, zaka tsaya ga kaga annabi ga sayyiduna Abubakar, kai ba tsaya nan ba. washuhada, shahidai da ake nufi anan Umar kenan, Uthman kenan, Ali kenan radiyallahu anhu. wasalihin, kuma sa'irus sahaba da kuma duk sauran sahabbai, kai ba kai zamani da su ba, gashi kuma gidan aljanna kun haɗu gaba ki daya. Ba abin da yake gadar ma mutum da wannan illa bin manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wannan shi ne. How many minutes do we have left for 1 hour? 10. Da Allah ku yi hakuri saboda wannan. Na'am. waja'ala Allah ta'atar rasul sallallahu alaihi wasallam ta'atan lahu subhanahu wa ta'ala. Allah sai sanya biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama biyayya ga Allah madaukaki sarki. Me yasa? Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda yayi wa annabi biyayya to lalle yayi wa Allah biyayya kenan. Duk wanda ya bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Allah biyayya kenan. wa man tawalla, kuma wanda ya juya baya, ba ruwana da sunna annabi, yace ba ruwan shi da sunna. wa man tawalla, wanda ya juya baya, fama arsalnaka alaihi mahfiza, baka zama mai tsaro a kansu ba, shikenan sai ka bar shi. wa akhbar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya bada labari anna adama ta'atir rasul, cewa rashin yi wa annabi biyayya muhbitun wa mubtilun li jami'il a'mal, yana bata duka aikin da mutum yayi. Rashin yi wa annabi biyayya sai lalata duka azumin da kai, sai lalata duk wani aikin da kai, kawai saboda baka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ba. Me yasa? Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasul, kuma ku yi wa manzansa biyayya, wala tubtilu a'malakum, kuma kada ku bata ayyukanku. Kada ku bata ayyukanku. Ata'u bin Abi Rabah yace bishak wan nifaq, kada ku bata ayyukanku da shakku, kuna shakka akan abin da annabi ya faɗa, kuna shakka akan ayyukan da aka ce wato akan Allah za a gan ranar tashin kiyama, kuna shakku akan ababen tauhidi, kuna shakku da kuma nifaq da munafurci. Ka ku bata ayyukanku da munafurci, yana lalata duka aikin da mutum yake yi. Ana nufin annifaqul i'tiqadi, munafurci na aqida kenan. Allah sa mu gane. Alkalbi yana cewa birriya was sum'a wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku da riya da kuma sum'a. Riya shine yi don a gani, sum'a shine kuma yi saboda aji, a ce a wani ai shine ya karantar a can, ai wani shi ya bada kuɗi, saboda labari ya yawo cewa ka bada kuɗi, ko kuma labari ya yawo cewa ka karantar, ko labar in dai ka yi don wannan ne, to wannan ka bata aikinka kenan. Allah ya sa mu gane. wa nahana Allah subhanahu an mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya hana mu akan mu saba ma umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk mutumin da ya saba ma Allah da manzansa, wa yata'adda hududahu, kuma ya ketare iyakokinsa, yudkhilhu naran khalidan fiha walau azabun muhin, Allah zai shigar da shi wuta khalidan fiya, zai dawwama a cikin wutan jahannama saboda ya saba ma Allah da manzonsa, walau azabun muhin, kuma yana da azaba na wulakantarwa. wa amara Allah tabaraka wa ta'ala, Allah murkaki sarki ya bada umarni, ya umarce mu cewa an nakhudha ma amarana bihi sallallahu alaihi wasallam, akan mu karbi duk abinda annabi ya mana umarni akan shi, duk wa natruka ma nahana anhu, kuma mu kyale kuma wato mu bar duk abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, kamar yadda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, duk abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya baku
Allah madaukakin sarki ya ce fakhudhuhu kuma wannan Allah ya ce ku kama shi. Duk abin da annabi ya ce gashi ku kama wannan abun, ku rike wannan abun. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku fantahu, to ku bar shi, ku bar wannan abin da annabi ya hane ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab. Na'am, wato karatun da saura, za mu tsaya nan kar mu shiga hakkokin mutane. Daga karshe dai abinda dai muke so mu gane a nan shine duk mutumin da ya tsaya akan inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da sahabbai, wannan mutumin zai tsira. Allah ya riga ya gaya mana annabi shine abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah ya so ku. Kenan duk wanda bai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ba zai so shi ba. Duk wanda ya ce a Qur'ani kawai za mu yi amfani da shi, a bar sunna, ba ruwanmu da hadisai yan masu cewa su Qur'ani kawai, to kagan babu ruwan Allah su kuma da su. Saboda Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake gadar ma da mutum soyayya daga wajen Allah madaukakin sarki. Idan kuma kuka samu sabani, jayayya cikin al'amura, ku koma ga Allah, farudduhu ila Allah wa rasuli, ku koma ga Qur'ani da sunna. Duk inda ake da jayayya, a ringa komawa zuwa ga Qur'ani da sunna, nan ake samun mafita. Mafi falalan sahabbai salaf su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da su gabaki daya. Su ne Allah ya ce minal mu'minina, daga cikin muminai rijalun, akwai wasu mazaje, sadaku ma ahadullah, sun gaskata abin da suka alkawarce mu Allah murkakin sarki. Kagan Allah ko a Hausance aka ce maza, ka san akwai magana kenan. To Allah ya ce minal mu'minina, daga cikin muminai rijalun, akwai maza. Kun gane duk da dukansu maza ne, amma kagan saboda me Allah ya ce ahadullah, sun yi alkawari da Allah kuma sun cika alkawarin da suka yi. Maganar su baya tashi idan suka ce kenan. Akalluhum takallufa, ba su da wani formality, suna mai da al'amari sauki ga mutane, ba su wahal da mutane. Dan kawai za ka yi sanin abu sai ka bar mutum ya ta wahala sati daya kawai don ka sa hannu. Sahabbai ba su da wannan formality, wallahi they are very simple to approach. Duk al'amuran sahabbai akan sauki suka yi, shi sa Allah ya kawo musu sauki a cikin al'amuran su. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah murkaki sarki ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah murkaki sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Imami ne yake so, wala yas'u ayyu muslim illa an yaftakhira bil intisabi ilaihim. Ba abin da ya rage ma musulmi illa ya nasaba kansa zuwa ga waɗannan mutane. Kun gane? Yace ba abin da ya rage ma musulmi illa ka nasaba kanka cewa kana kan tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, sune salaf. Wannan duk cikin rudani ne, maganan gaskiya. Kun gane magana na? Kaga yanzu nan ma za a ce abin da ya jawo haka, misali saboda rudani da aka samu, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taftariqu ummati ala 73 milla, sai ya ce kulluhum finnar illa millatan wahida. 73 sects, kowanne yana cikin wutan jahannama sai milla guda daya. Man hiya ya rasulullah, sabai suka ce su wane ne suke kan wannan gasken da za su shiga aljanna? Annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abinda ni nake akan shi yau din ni da sahabbaina. So duk abinda ba addini bane lokacin in ka zo da shi yanzu na sunan shi ba addini bane. Kun gane magana na? To wannan shine ake duk mutumin da yake bin manhaj na salaf sai a ce ai ba salafi ne. Kun gane magana na? Duk da kaga wasu malamai sun ce wannan falatu zakku anfusakum, kar mutum ya tarkake kanshi, do not purify yourself. Ko ba haka bane, wa a'lamu biman ittaqa, Allah murkaki sarki shi yafi kowa gane cewa wane ne yake da gaskiya. Har ya kai ga wanda ya ce ai wani ya fita daga salaf, wani ba mu a'a. Kun gane magana na? Kowa yana kwaɗayin ya shiga cikin tafarkin salaf din ne, ko ba haka bane? Kowa yana kwaɗayin ya gan kanshi ne akan tafarkin salaf, ba wai wani mutum ya zauna
ya ce ya fitar da wani daga cikin salaf baya cikin ya fitar da shi daga cikin salafiyun saboda sabani da aka samu ko kuma wani ya fitar daga wannan ba ai addini ba na gidan kowa bane addini na Allah ne kun gane duk mutumin da ya dace da abin da yake nan to ya dace da bin wannan anyar ko ba haka bane amma ba za ka ce ni ne kan anya kaza ba ni ne kaza ba wanda yake ba kan hanyar ba shi kuma wanda yake misali na samu dan sabani da shi ko wani abu personal bai kai ga na addini ba mana wani personal abu shikenan sai a ce wani ya fita daga cikin salaf kun gane magana na kamar tikiti ne da ake shiga a'a kwadaitar da mutane ake yi kamar irin wannan karatu a karantar da mutane me ake nufi da salaf kaga nan kowa sai ya gane cewa ita ce hanyar da za a bi ba wai mutum ya mai da shi isbiyanci ba ko ta'asubanci ba kun gane mutum ya ce a'a wannan ana salafiyun kuma ya tsaya kan hakari ya zama ta'asubanci akan shi babu laifi dan mutum ya ce shi dan salaf ne kun gane babu laifi dan mutum ya ce saboda yawan wato firka da ake da su da yawa a cikin al'umma yanzu nan babu laifi saboda mutum ya ware kan shi daga wanda suke ba kan daidai suke ba amma har mutum ya tsaya ba akan karantar da mutane menene ainihin karatun ba su wane ne wannan ba a karantar da mutane aƙida ba wai kawai zagin juna ba ko cin mutuncin juna ba kar karatu a mai da shi kawai zaman karatu ko da yaushe shine wani dan bid'a ne wani dan bid'a ne shikenan karatu ya wuce haka to in ka ce wani dan bid'a ne ni ka karantar da ni sunna mana ko ba haka bane ni ka karantar da ni sunna kun gane magana na ban ce ba a karantar da sunnan ba amma abin da ake so shine a karantar da mutane kar a shagaltu da wato ɓadda lokuta masu tsada da yawa akan kawai karatuttuka gabaki ɗaya sun dawo akan wani dan bid'a ne wani dan bid'a ne wani ya fita daga wannan wani ya fita daga wannan kun gane har da an dan samu ai wani yanzu nan ai an fitar da shi wani baya cikin list din wanda suke salaf wahayi aka yi maka da kake rubuta list din wanda suke kan salaf wahayi aka yi kun gane wato kar mu bar shaɗan ya rudar da mu karan kanmu kar mutum ya gan cewa yana kan hanya ne madaidaiciya daga ƙarshe kuma ya zo shi mai samu kanshi akan zamiya kun gane magana na kwaɗaitar da mutane ake su dawo kan hanya ba wai kullum mutum ya mai da shi cewa lallai karatun kawai ya ƙare akan cewa wani dan bid'a a'a ku karantar da mutane su ma idan suka karantu sosai mutum zai gane bid'a da wannan ko ba haka bane ai 'yan shiya suna abubuwansu sai ka karantar da mutane wane ne sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam idan kullum ka bata lokaci kana zagin 'yan shiya ka bata mutane lokaci 'yan shiya sun zaɓi abin da suke zaɓa suna zagin sahabbai kai ya za ka yi countering ɗinsu ka zo ka karantar da mutane su wane ne sahabbai wannan shine hanya amma idan kullum shekara ɗaya kana kullum ana maulidi aga yanzu ba wazin maulidi da shekara ya zagayo rabiul awwal sai ga kowane masallaci kuma an koma wazi maulidi bid'a ne aka ake yi a'a idan aka karantar da mutane idan abu bid'a ne ko kuka gaya mutane bid'a ne sai ku ci gaba da karantar da su sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine mafita duk inda mutum yake abu ba daidai ba ku nuna ma mutane cewa ba daidai bane ku kuma sai ku ci gaba da karanta amma idan kuka ɓadda lokaci akan kawai yana kan ba daidai bane shekara ɗaya me kai ma al'umma kai ma kun gane magana na kun gane wannan fikiran wani abin da yake yi babu wanda ya hana ka gaya ma jama'a cewa ba kan daidai yake ba amma kuma shekara ɗaya ko watanni kawai akan wani ba daidai yake ba to menene daidan sai ka ci gaba da karantar da mutane wannan shine Allah marukaki sarki ya tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya Allah marukaki sarki ya sa mu saboda shi addini ba na gidan kowa bane har wani ya gan cewa ya fitar da kai daga kan tafarki a'a kowa ya bi tafarkin manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya nema ilimi wajen masu ilimin malamai da suke kan aqida sahiha kuma ya roki Allah tabbaci akan gaskiya Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya ya kashe mu da imanin mu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik